asara ce da ba hawa ta yaya za ka kira iPhone asara ina gaya ma wallahi ni in ba iPhone da iPhone abu kawai wani kuma ina gaya ma ba iPhone kawai iPhone ba ta rike caji. To me Samsung za ka nuna? Kai. Ko yake magana mana ko ba kwaji ne? Ya kai. Yanzu ko ba ku ganni ina ta kai kawo a nan gurin ba ko ku daga kai ku kalle ni? Ban ma ishe ku kallo ba. Fi sabidillahi. Ai ni na ga ma wani namijin ne ma yake wucewa ma har so nake na rike waya na. Tumaru ani ce ma namijin saboda ko raina mun wayo? Wannan ba rainin wayo bane ba? Mu yi wanka, mu fesa turare. Duk sati sai mun sai a tamfa saboda mu saka mai kyau mu fito cancare ras amma saboda rashin mutunci naku ko arziki ba mu ishe ku ba nawa muke siyan a nawa na sai a bayan nan 45,000 domin ku kalla amma ko a jikin ku yanzu mata yanzu ku saboda ku yan kutumar uba ne ku kuna bin mu ba ku namba muna muku rashin mutunci muna ba ku namba amma ku yanzu muka ce ku ba mu namba ma sai ku dinga sa mana long number wannan ba rashin mutunci bane ba iye karbi samun number ka saka fine saka kai ma kira ta shiga kuma samun taka anan to ai na sa miki da ka saka ku na saka kuma gashi wallahi idan ran nan ba kuka samu ranku in yi miliyan da ni wallahi sai ya ɓaci yanzu in ba ku da kati ma zan samu ku kati za mu yi waya da ku yanzu nan da daddare in ba ku da lokaci zan ku tane rashin mutunci haba wannan yan renin hankali ne kai zana ba kai ne ba ranar muka haɗu da kai na ce ku samun dambun ku ni ne ma alhamdulillah muna waya da abokinka kai ne wato ka ɗauki saboda mara mutunci ne kai na ce ka ban number ka shine ka kwakwara min long number sai da kuma ce maka kar ka samun wrong number ko ba mu haka da kai ba number da daidai na ba daidai ba kaska mun mushi na yi kamar zan tsaya muna ta tambaki da kai ka samun wrong number ina wayar ka take bayani gashi to shi kenan na yi season ɗinsa 8 million likes